Records. Zo kar ki tafi, zo kar ki tafi. Da a baya mun sha sabawa, kin san ina da sauri na fushi, kuma ina da saurin sakkowa inda kika yi min lallashi. Gani gaban ki na yo dukawa, da kyar nake yin numfashi, sai na ji kin ce kin yafe min a lokacin me zan tashi. Kowa akan abin da yake kauna, na san yana da zafin kishi, mugun abu in zai rafe ki to wallahi ko ni ko shi. Dan Allah jira ni mu tattauna, bacin ranki ba na san shi. Faɗa min me ka damin ki, ina da tarin amsoshi. Ga kujera nan ɗan zauna cikin inuwa mai damshi, faro labarin daga farko a gane waye mai laifi. Na rasa ki zan iya mutuwa, fahimce na autar mata, a gare ni ba tamkarki cikin dubin nan yan mata. Kowanne laifi ne na yi miki, ki yafe ni kin ji yan mata. Gani gaban ki ina ta magiya, na daina yi miki wauta. Na rantse idan har kika ki ni, to daga nan fa sai makabarta. Zan mace ki bar yin bacin rai, zuciya ta ki ta huta. Amma kan nan zan so ki tuno da illahirin manufata, da alƙawuran da na ɗaɗɗauka in kin kasance matata. Cikin gida ni ne ɗan aiki, zan shafa wa mure dubota. Wainar kwaini ne zan soya, kuma miya na sami kifi. San ke ma haka kike baya zan yi a duniya. Jama'a sun kasa fahimtar social media, ba lallai sai na san ka ba zan yi ma dariya. Kana Senegal ko Togo, ina Najeriya, kawai ki sani aikin da muke na zagaye duniya. Dokin da kuwa sai kin jajirce kin zama jan wuya. Kiki ji da gani ki kare kanki daga sharrin zuciya, sai mai haƙuri ke dafa dutse romansa ya sha miya. To kin ga idan na zama sai za a yi ta gwagwarmaya, aikin nan yanzu aka fara rayuwa da ɗumbin zurfi.